Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu yi magana kan wani babban al'amari da ya faru a arewacin Najeriya, inda shahararren dan bindiga Turji ya kai hari kan ministan tsaron tattalin arziki Sheikh Dr. Isa Ali Fantami tare da wani babban malamin addini. Wannan hari ya tayar da hankalin jama'a kuma ya jefa tsoro a zukatan mutane. Za mu kawo muku cikakken bayani game da wannan al'amari da kuma abin da biyo baya. Da farko, mu fahimci ko wane ne Turji. Turji shahararren dan bindiga ne da ya yi suna a yankin arewacin Najeriya, musamman a jihohin Zamfara, Katsina da Sokoto. Yana da hannu cikin hare-hare masu yawa, ciki har da garkuwa da mutane, satar dabbobi da kisan gilla. Turji ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin ta'addanci da suka yi katutu a wannan yanki. Wannan hari ya faru ne a lokacin da Minista Fantami da wani malamin addini suke cikin wata tawaga a cikin ƙasar Zamfara. A cewar rahotanni, 'yan bindigar Turji sun kai hari a cikin yankin da suke wucewa, suna kokarin tsayar da jirgin da suke ciki. Ministan da sauran tawagar sun tsira da kyar, amma lamarin ya haifar da matsanancin fargaba ga mutanen yankin. Masu kallo, wannan ba shine karo na farko da ake kai ire-iren waɗannan hare-haren ba a arewacin Najeriya. Hare-hare 'yan bindiga ya zama ruwan dare a jihohin Zamfara, Katsina da sauran wurare. Yawancin mutanen yankin sun shiga tsaka mai wuya, suna fama da rashin tsaro da yadda rayuwarsu. Duk da kokarin gwamnatin da ke yi, har yanzu ana ci gaba da samun hare-hare 'yan bindiga da ke lalata dukiya da rayuka. Masana tsaro sun bayyana cewa irin wannan hari na nuna karfin iko da 'yan bindiga ke yi a yankin, musamman a lokutan da gwamnati ke kokarin tabbatar da zaman lafiya. Wasu sun yi zargin cewa wannan hari yana da alaka da yadda gwamnati ke yin yaki da 'yan ta'adda da masu aikata laifuka. Yayin da muke kammala wannan labari, muna roƙon Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, kuma mu ci gaba da addu'a domin samun mafita daga wannan matsalar tsaro. Kada ku manta, ku danna mana subscribe don ci gaba da samun sabbin labarai daga tashar mu, labaran mu na yau da kullum. Mun gode.